ka sana ta yin fada kai namijin kana kokari ka iya balle ni ko dai na fada tun kana fila sana ta yaba ka a gurin fasin bayan kure ka lalle na zifa ka cancanta warare akan ya sawa garra na yaba ka mai gaskatawa sai aka ji zance shi da zifin kayo fada ya fice idan ka duba da shi ne kwatance to na zifi kwallon gafa ka iyaka huta Allah ya raba ka sharrin mai kita sannan ya raba ka sharrin mai mugunta to na zifi Allah ya baka ba wani ba ga an faɗi za kan zamto farin duwa to yanzu ga shi kai a karaba to na zifi na ce Allah ya kara daga ka zace na kai duba kamar haka idan da kai na zifi mana kuka mai karamin ubangida dole ya shaka gana baba na yi godewa na zifi mai gida da na gaishe ka inuwar gamji ta kake ne barka na zifi na ce Allah kara daga ka dan baiwa dan girma na ce maka Allah ya kara ka Allah ya kara ka ba gamo da gamo ba kai ka duba a gurin mutane na ce da kai su zaba ka san darajar mutane na fada na zifi ne gwani na ganawa ba na guna ba na shigar tarana mai gidana maganin kokana mai taimako kana ce da sammako Allah ya biya kana ce ne murucin dutse a gurin mutane na ce da kai suka kalla ga jarumin da mace tsaye ya fi kura magai da kai na zifi na fada na ƙara fada na gaishe ka Allah mai yin komai gashi kai yayi ma ka ƙara gode mai za ka ƙara sama da zifi na san wurin ka ba ka girma lallai na fada na ƙara na kai da kai na kai da kai to ka buga da batun ne da babu bis ne na shi ne latin gashi wafi Najeriya guda 15 shekara ta 2014 kenan daga nan aka yi kiran ka wanda 15 ka samu nasara kai ta gaban nan wanda 17 ka yi warwarewa baka tsaya ba da kanin sai wanda 19 a 2016 ka samu shigewa Kano Filas babban kulab ne naka a Kano Filas cikin takwai yan kwazo kana ciki amma yanzu promotion ka bar ta ne karin girma ya zo nazifi lalle kai ka cire tutan nan daga nan an kai kiran ka Najeriya nan wanda 20 yayi ba su da wasa daga nan sai wucewa kasar turawa kulab sun je duk sun more ka FC dan makinan na gaishe ka nazifi na gaishe ka